Fada me? Fada Alhaji Garba. Mutumin ina ne kai? Mutumin Giro ne. Giro a ina? Giro Irin. Ringi. Me kake da wannan me a hannunka? Wanga? Bindiga ne. Ya aka same ta a hannunka? Na saye shi da kuɗi na. Nawa? 600. A gurin wane? A waje wani mai kallon su wani buju ne wannan. Girin masa a wani ƙaramin hukuma take? Babu hukuma ciki. A wata jiha? Babu wani jiha sai sallan su ya kai yana sayarwa. A'a, girin masa a wani gari yake? Ne? Girin masa? Girin masa rinji ne aiko. Rinji ko? Shanga. An juba mai ruwa. Kai, ina ma magana. A Shanga ne ko a ina? Shanga. A Kebbi, jihar Kebbi? Jihar Kebbi. Tun yaushe sai da ma da wannan bindigan? Yanzu abin da nake da bindigan nan wata 6. Wata 6 da wannan bindiga. Wannan alshashin guda nawa ne? Abin da suke magazin 3. Magazin 3. Da ɗa 15. Allah ku taimaka min. A ina ka samu? A ina ka samu? Nace ma wani buju ne ya kama. Ya aka yi muka kama ka? Ne? An kira ni. Garin yaya? Ta yaya aka kira ka? An kira ni da wannan malami ne ya kire ni. Waye wannan malamin? Ana ce mai babba. Me tsakaninka da malamin? Babu abin da tsakanina da shi dai. Aikin me ka sa shi? Aiki abin da na sashi. Ina bi wani mata na ce mai da yi min aiki. Shine ke ma roƙon Allah. Roƙo Allah in samu matan ba? To sauran bindigogin fa? Wallahi ban da wani bindiga. Kwanaki an kawo bindiga guda ta. Ina da Allah saurara ka ji. Kaga dai da kun ka tara min ko ƙarfi garan ko mi garan ko in faɗi gaskiya ko in ki faɗi gaskiya kun shi ɗari. To faɗa min gaskiya yanzu. Wanga bindiga lokacin da ana yi min adawa ai ka san mun yi ƙungiya shekara 2 ina aiki jihar Kebbi. Tsakani da Allah ba a samu matsala. An ka koma an ka sami ido an ce duk abin da za a kashe ni kawai. An ka koma an ka tura ni da babban mu agga da an ka tura ni ya taya kashe ni da nike aka banda lahiya an ƙaro min ruwan agga ya ci min cikin gida ya sallama min ya haye ni da mutane na bugu Allah sa ƙanina yana kusa. Waya suna wanda ya sai ma da bindigan nan? Waya suna wanda ya sai ma da bindigan? Alibuju yana ina? Wallahi yawo ne kai tsakanina da Allah. Haka. Yawo shi kai ban san inda yake amma sana'ar shi ne. Haka. Kuma na saye shi don in kare kaina ba don in yi wani abu gade shi tsakani da Allah ran da an ka sayi min shi magajin 3 da bullet guda 15 kuma babu wanda na fashe ko guda ko ka faro ba halbi. Ya za a yi mu same shi? Wallahi ban iya sai ga ban yi masa kariya don yayi dai min sallan na saye na rika ni ko abin da yasa na rika adawan da aka yi min shine yasa na saye na fashe kaina. Okay. Har yake da kaji ya tambaye ni yana so ya kama wasu mutane baki na kuma nima ina so a kama su a kashe su saboda su sun kaɓa na min suna. Suwa kenan? Abakar aka ce maguda. Yana ina? Daga can Zamfara suka fitowa su sun ka kashe muna ƙasa nan tsakanina da Allah da ya busa mai rayuwa. Suna kinnafi ƙasan ga duk abin da aka yi a ce wallahi nina. Kuma sai da na halbe barawo nan miƙa musu birnin Kebbi wajen arɗo yake ka tambaye su bana ga damana yaron na abin da ya kama mutum 9. Yana karbi kuɗi gare su ana ce yara na ne nace ni tsakanina da Allah babu sani na ciki amma a bari in tabbata musu na je na kwanta na halbe su nan ga kafa kuma an kai su birnin Kebbi kowa ya gan shi abin da ya kama mutum 9 yana karbi kuɗin su guda din nan da uwan mu ne ya je yi mata takarda a kai kuɗi na je na kwanta na halbe shi haka mafarin arɗo yake yace ya bani haɗin kai don Allah in taimaka mai da barayi kasan ga kama su nace kakka faɗi da yawa kwatar da hankalinka ɗaya bayan ɗaya sai na kama su na barayi nawa ka ba mu shi ardo ake shi wane ardo ake na fara kamu gudan nan na miƙa misi an ka tausayi karanje in ba sojoji sun ka je min da na samu matsala kayan ku sai dai ku cin magawa ku ɗauke barayi sun ka tawo min mutum 9 wani mata nan kusa da gidanmu sun ka kama su yace ya kai ni inda ɗaki na yake sun ci jiya sojoji sun ka zakka wajen su kai na mu je